na farko magana da ke gabanmu shine wato ina cin amana da na gaya maka masu ikirarin suna yi a cikin littattafai kawai da sun ga akwai wata katobarar da za mu iya tona asiri sai a canza bugun kwanaki kun san a cikin raddul azhani ila ma'anil qur'an mun ciro wata magana a cikin wata ba'u mata tilu shayadin yau bayan rasuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sun cire wani abu da ke cikin raddul azhani na ce maka to ina zargin kila kawai ba wannan ne kadai ba tunda wannan ma bincike ne ya faɗo kai haka ne to wallahi yanzu ma na cimma wani wuri a cikin raddul azhani ila ma'anil qur'an wato ba ni tsohon bugun nan farko ga tsohon bugu wannan shine tsohon bugu wannan tsohon bugu ne ba su gan shi haka ne ga raddul azhani ila ma'anil qur'an wannan shine tsohon bugun a cikin tsohon bugun gashi in ka je suratu ali imran wato sura ta 3 daidai kan aya ta 97 wato ita ce fi ayatun bayyinatun maqam ibrahim ko shine anin nabi sallallahu alaihi wasallam shi Sheikh Abubakar Gumi ya kawo wannan hadisi a cikin tafsirin sa na raddul azhani ila ma'anil qur'an yace daga annabi sallallahu alaihi wasallam yace alhajun wal baqi yu'khadhu min atrafiha wa yunsirani fil janna wa huma maqbarata makka wal madina cewa wai makabartan makka da madina hajun da baqi wai su wannan makabartun ranar tashi alkiyama kawai daga su za a yi gefe da gefen za a dago kawai a zazzage cikin aljanna ba magana hisabi makabarta ta makka da ta madina to wai ranar tashin alkiyama wai daga su za ga ya rubuce cikin raddul azhani ila ma'anil qur'an a bugu na farko to wallahi gudun sun san muna da wannan tonon silinin da muke ga bugu na biyu ka je ka diba cikin wurin wallahi babu sun goge shi an cire shi kwata-kwata babu ka je ka diba suratu ali imran sura ta 3 aya ta 97 fihi ayatun bayyinatun maqam ibrahim anan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya kawo wannan hadisin yace ranar tashin alkiyama makabartan makka da ta madina su daga su za a yi kawai a zazzage su za a nado su kamar yadda ake nado tabarma kawai a zazzage su cikin gidan aljanna kuma ka tuna mutanen makka a nan aka kori annabi daga makka ya koma madina kuma madinan Allah ya gaya mana ciki akwai munafukai ko Allah bai faɗa ba da ya ce wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum sai ya ce mi bi badani makkata a cikin garin makka su mutanen makkan kuma su ne allazina ukhriju min diyarihim bi ghairi haqqin illa ay yaqulu rabbuna Allah su suka kori annabi daga makka ya koma madina to can kuma madinan sai Allah ya ce wa man hawlakum min al-arabi munafiqun wa min ahli al-madina Allah ce kai akwai gogaggu cikin munafikai ka san wani zai iya cewa kila ko makabarta ana tace wanda za a rihe sai Allah ce akwai gogaggun da annabi ma bai iya gane munafikai ne maradu alan nifaqi sun goge kan munafurci Allah ce la ta'lamuhum kai annabi baka iya sanin su to tunda annabi kanshi bai san su ba duk in to sai aka ce a makabartan Makka da Madina ita kawai daga ta za a zazzage cikin gidan aljanna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba hisabi shi ko qur'ani yana gaya maka innal ladzina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai ko imanin kuka sai kun yi aiki sai Allah ce kuna da aljanna to yanzu saboda Allah ku masu ikirarin sunna yanzu ba ku jin kunya ga ya kiri-kiri abu rubuce cikin raddul azhan bugu na farko amma an zo bugu na biyu kawai kuka goge wai saboda kada mu tona muku asiri jama'a su ji ba ku jin tsoron Allah sai surutun yan adam kawai kuke tsoro kuma ni abun da nake so idan na kawo abu ba fa magana ce ta hafshi ko zagi ko tsinuwa ba shin wai baka zuwa ka sai littattafan nan ka duba in sharri ne abun nan da aka yi cikin raddul azhani babu shi akai kotu mana a ce ya zo da raddul azhanin da bugun harko da bugu na biyu in je kotun a buɗe a karanta mana to yanzu inda duk inda zaka je kai munafurci duk haramun ne amma ba kamar addini ka zo ka koya ma mutane ƙarya yanzu misali sai ya zama wani ya karanta wannan hadisin ya yi imani da shi ya yadda a bugu na biyu sai kuka goge shi shi kuma wancan har ma ya yi aiki da hadisin har ya mutu ya tai lahira to yanzu ya zaka da shi a lahira wannan shi ke gwada maka duk abin da ke cikin Qur'ani shi yasa sai su ce aya kaza an soke ta aya kaza kuma tana aiki saboda shi Qur'ani bai yiwa su je su goge to sai su ce ba ta aiki duk abin da mai musu ba sai su ce bai aiki wannan kuma in ba aya ma ciki in dai suna son wannan magana sai su ce a hadisi ta zo
ko su ce aya kanta an shafe ta amma hukuncin tana nan irin su ash-shaykhu wa shaykatu na suratul ahzab. to ina tabbatar maku wallahi addini ba cin amana cikin shi ba kuma ɓoyewa komi na addini a fili yake ba magana in munafurci ka ce wai an buga abu kuma daga baya a kware shi. Allah ya gaya maka maradu alan nifaqi sun goge akan munafurci la ta'lamun baka iya sanin su to ina magana ka ce wai makabar